Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shine irin wasan namu na gargajiya Hausa, kowa ya sani ƙasar Hausa. Za ku ga wasanni ne ake yin su a nan daban-daban. Amma wannan wasan ana kiransa da kamar langa, wanda za ku ga ana yi a yarinta, yanzu ne ma aka rage yawan yi, wanda za ku ga ana ɗage ƙafa ɗaya a riƙe ta baya, ana son a kada mutum. Duk wanda ya faɗi to ya fita, sai wani ya shigo. Ni dai na yi wannan a ƙuruciyata, ban dai sani ba ku sauran al'umma. Wato kawai ake ba illa gudu ake yi, wannan kallon da za a nuna muku yanzu da na wannan gidan da na wannan gidan shi ban da bali ya rike kallo abu nan ne ya kallo idan ya kallo ya rike kallo idan ya nuna kai
ba mai kallon da ya zama sarki ba yadda ya taba ni shi zai ciwo a guje wannan kallon ya zama banza a banza kenan idan ya kuma ruwa da shi ma ya taba shi zai dawo a guje wannan wasan sawar shi a haka na dan kalle na fika gudu da zuciya ba ta da wani koma gida na canje ta sai da ya zo kan shiga gida ka san na taba ka sai zuwa a guje to na zama kallon kai ma za ka zuwa a guje ka zaka taba ni koma shiga gida idan na kuma ruwa gida ta taba ni ka ta kwasa rauta ka dawo da ita za ka zuwa a guje har sai an samu wani ya gida idan da za ki kai wannan ya fi shugaba wannan ta ba wannan shugaba wannan ta ba to gudanar har gobe ya ce an daga shi a kan mana sarrafa wasan sauran shi ina ina matattaya wasan sauran shi daga nan sai sarkin tiki daga nan sai sarkin tiki ya kamata da Allah a ɗano wannan nan tokan nan a lafiya ta nan gudu saboda layin sarki ciki ta sakalla da wannan ta ɗaya kuna gani ba mu ga sarkin kana ba mu ga sarkin kana ta danda ina ya je da sarauta ta